na yau dinnan Asabar, yau muna ranar 12 ga watan Yuli shekarar miladiya ta 2025 da ta yi daidai da ranar 17 ga watan Muharram. A hali yanzu muna cikin daren Lahadi 18 ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1447 kenan. Masu kallon da sauraron mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai da za mu somawa da wannan taro da aka kammala na kungiyar nan ta wato kasashen da ke magangamar yankin Liptako Gurma, cewa da kasashen Burkina Faso, Mali da kuma Niger. Shugabannin waɗannan kasashen su ne suka jagoranci wani taro tun a ranar jiya domin wato kikkimtsa yadda za a mayar da ita wannan kungiyar daga kasancewar ta kungiya ta koma wato wata babban ma'aikata da za ta iya gudanar da ayyuka na furoje-furoje daban-daban domin ci gaban kasashenmu na IOS baki daya. A lokacin da aka kammala shi wannan taro a karkashin jagorancin shugabannin kasashe na wato IOS, cewa da shugaban kasar Niger Janar Darme Abdurrahman Chani da kuma shugaban kasar wato Mali Janar Darme, cewa da Azumi Goita da kuma Kapitan Ibrahim Traore na kasar Burkina Faso. Taron majalisar shugabannin kasashen wato sun yi na'am da raskwanar da aka buga dangance da irin yadda ita wato wannan kungiya ta Liptako Gurma ta kasance ɗaya daga cikin madahun iko na wato zartar da ayyuka daban-daban daga cikin madahun da kungiyar ta IOS za ta yi amfani da su a nan gaba. Suka ce sun yi na'am da kuma rahoton da aka buga na sakamakon taron majalisar ministocin waɗannan ƙasashe na IOS na Liptako Gurma da ya gudana a ranar 28 ga watan Mayun da ya gabata na shekara 2025 nan da muke ciki a birnin Bamako na ƙasar Mali a ƙarƙashin jagorancin Malam Ahmadu Keita, wanda shine ya buga ita wannan raskonar a wannan taro da aka yi. Bugu da ƙari suka ce dangance da irin yadda ita wannan kungiyar ta Liptako Gurma a halin yanzu ta ba da gudunmawa sosai wajen wato dakile matsaloli na ta'addanci da kuma tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin kasashen a ɗaya bayan ɗaya, da kuma irin yadda aka samu haɗin gwiwa tsakankanin ƙasashen domin dawo da hukumomi daban-daban na bariki a yankunan da ake fama da matsaloli na ta'addanci, da kuma ba da dama ta musamman ga duk lahirin waɗanda suka yi gudun hijirar ta'addanci da su samu su dawo a cikin gidajensu, a cikin garuruwansu. Suka ce wannan ƙungiyar irin wannan gudunmuwar da ta bayar to tilas sai an samna, an duba, an sake kara mata kaimi da kuma karfi yadda za ta iya taka rawa sosai wajen wato cigaban waɗannan ƙasashe namu. Dangance da haka shugabannin ƙasashen a wannan taro da suka yi suka ce sun yi farin ciki matuƙa ganin irin yadda aka samu tsare-tsare daban-daban da furoje-furoje daban-daban waɗanda ita wannan kungiyar ta Liptako Gurma za ta iya amfani da su a cikin wannan tahiya ta haɗakar IOS saboda tabbatar da cigaban ƙasashen gabaki ɗaya. A sakamakon haka ne taron majalisar koli ta shugabannin kasashen na Liptako Gurma suka ce daga yanzu wannan kungiyar ta fita daga matsayin zama kungiya ta koma babbar ma'aikata ta furoje-furoje da kuma tsare-tsare na cigaban kasashen IOS, wacce za ta ci gaba da gudanar da ayyukanta a karkashin jagorancin ministocin da aikin ya shafa. Bugu da ƙari, taron majalisar shugabannin kasashen suka bayyana cewa daga yanzu za a nada wato sabon jagora na ita wannan babbar ma'aikata ta Liptako Gurma domin ta zartar da ayyukan da ake jira na gudanar da wato ayyukan cigaban kasashe da kuma bunƙasa tattalin arzikin kasashen na IOS. Shugabannin kasashen suka ce a wannan taron daga yanzu an rataya ma ministocin da ke kula da zartar da ayyuka a wannan kungiya ta wato Liptako Gurma da ta zamanto yanzu babbar ma'aikata ta furoje daban-daban da cigaban kasashen, an rataya musu nauyin tsara dukkanin takardun da suka dace da kuma yin binciken da ya dace saboda sanin makamar aiki yadda ita kungiyar za ta taka ruwar gani yadda ake bukata. A ƙarshe sun kai gaisuwa sahihiya zuwa ga dukkanin waɗanda suka kama gaba da baya, aka yi ruwa aka yi tsaki har aka samu aka cimma wannan babban guri. Ita kuma wannan kungiyar aka yi fatan za ta taka rawar gani sosai, kwalliya ta biya kuɗin sabulu, saboda ƙasashen namu su samu su girka dataccen tsarin da zai ba su damar tafiyar da ayyuka na ci gabansu na kansu da kansu gabaki ɗaya. A ci gaba da labaran mu sanar da ku cewa a nan gida Nijar a yau dinnan Asabar ne aka kawo ƙarshen wato babban zaman taro karo na farko na majalisar tuntuɓar juna domin wato gina Nijar sabuwa. Taron
ya samu kammala ne bayan makonni guda biyu da mashawartan suka kwashe suna tattaunawa a tsakankaninsu dangance da abubuwan da ya kamata su ba da gudunmawa na shawarwari daban-daban zuwa ga gwamnatin ceton kasa da kuma shugaban kasa saboda a samu a aiwatar da ayyukan da ake bukata na karuwar al'umma, ci gaban kasa, bunƙasa tattalin arziki da kuma ayyuka na tsaron kasa daban-daban. Bayan an kammala taron mun samu yin hira da ɗaya daga cikin waɗannan mashawarta cewa da Malam Abdul Nasir, wanda ya yi mana fashin baki a game da ire-iren abubuwan da suka samu suka tattauna a kansu tsawon waɗannan makonni guda biyu, yana mai cewa cikin ayyukan da mun kai akwai cikin su mun yi zancen reglement interior, tun da kasar reglement interior duk ma'aikata shine ke tahiya da shi, don an yi zancen reglement interior. Yanzu bayan wannan reglement interior kuma mun samu shugabannin masu kuna da harkar tsaro ta cikin gida, chef d'état major armée de l'air wannan ya zo nan mun yi zancen harkar tsaro da shi, kuma yadda ya zo ya ba mu tambayoyin nan wallahi bisa harkar tsaro mun san da akwai kokari da yawa inda ake nan gari. Kuma wannan tsaro mu ga yadda ya gwada muna ganin in Allah ya so yarda abin nan, in Allah ya so yarda nan cikin lokaci kaɗan sai dai ya zama tarihi, tunda bisa abubuwan da ya nuna mana duka cikin ƙasar Nijar akwai gungaye waɗanda sun ka shirya masu kula da wannan abubuwa. Don abubuwa ne waɗanda ka san harkar tsaro sai a hankali. Kun bayan shi wannan harka ta modernization de la ville, shugabanta shi ma ya zaka nan ga ya gaya mana su ma abubuwan da ka damo su bisa ga abubuwan da ya kamata a zanta duka su ma mun canza miyo da su don mu ga hanyoyin da za a bi a samu mu yi proje namu gani wanda ya kamata ya ɗauke shi mu yi. Bayan wannan kuma akwai sarakai na gargajiya wanda su ma an kire su bisa zone wayanga garuruwa inda akwai tashi hankali da kyau, su ma sun zaka nan ga sun yi muna, sun kwatanta muna matsalolin da a cikin kasashensu, su ma tare da su mun yi magana, an canja miyau, mun ji vraiment abubuwan da ka damuwa su, kuma duka abubuwa waɗanda ya dama 'yan ƙasa su ma mun yi musu tambayoyi, sun ba da bayanu, su ma bayanunsu mun gamsu da su, mun san da nan wajajen nan ma akwai ayyukan da ya kamata shi. Bancin shi kuma ga fond de solidarité, su ma sun zaka sun kwatanta muna yadda fon kin nan ke gudana, yadda aka aiki da shi, tunda ka san shi da kanshi wasu 'yan ƙasa su yi mishi mugunyar fahimta wadda sai ka zo suna wasu bayanu wanda ba su kamata. Su ma da mun ka saurare ta mun gane da harkar fon kin nan zancen ƙasa ne aka sa shi, kuma da dan ƙasa ne aka tarda shi, kuma duk abubuwan ta samu kowa ya ga da yadda ta kwatanta bisa platform din su ma duka abubuwan da an kai da kuɗin su rana. Kenan duka wannan ma mun ga cikin tahiyar su ma an shihe da adalci, kuma ana nan ga tahiya da adalci. Kuma da an kai taro duka abubuwan ganin nace maka mun yi, za a yi synthesis din su. In an yi synthesis din su kaji yadda president gai, za a sa shi kenan huri guda, za a kai ma ministry de l'interior shi, can daga can shi zai isa shi hurin shugaban kasa, kamar bisa procedure din hakan ne. Insha Allah canza su taya, kuma Allah ya sauya tunda cikin su ba wata shawara ta siyasa, shawara duka na kasa na aka nan gai, abin da ya kamata a yi kasa ta yi gaba, zancen shi ne za a yi cikin shi, kuma cikin takardu ma shi ne za a sa. A takaice da abin da za mu ca nan ga da mun ka zaka nan ga ba zakan siyasa kan ba, nan ga babu wanda wata kungiya ta siyasa ta aiko, kenan dan kasa na kake nan, kuma nan ga in mun ka shiga nan ga in soji kake in civil kake duk matsayin da aka in ka shiga nan ga wannan matsayi ka aje shi. Yanzu zancen da aka yi zance conseil consultative ne ake yi, kuma wannan shi ma da kan shi kenan in ka shiga nan kasar ta za sa ga biskan ga, tun da ka diba yau alkawalin da a tsakanin mu da 'yan kasa ba irin wancan na 'yan siyasa ba. Yau alkawalin tsakanin 'yan kasa da ku mashugabata, abinda a tsakanin mu da mu 'yan conseil consultative da su shugabanni, abinda a tsakanin mu amana ta tsakanin mu da Allah, ba ta tsakanin mu da wani dan siyasa ta ba. Kenan shi sa mun ka san in Allah ya so da za a tsaye da gaskiya.